shi ya sama ya sanya zikirin juma'a a wannan lokaci saboda mi ambaton Allah ne da ake yi a wannan lokaci kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa mafificin abin da nake faɗa da ni da annabawan da suka gabace ni shine la ilaha illallah. Wannan lokaci mai albarka shine a cikin wannan ranar juma'a, kuma a wannan rana ta juma'a ita ce ake so a yawaita yin salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda a duk cikin ibadu babu wata ibada da Allah subhanahu wa ta'ala yake yi amma yana yin salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Baka taba ji ba ko ga labari ko ga tarihi kaji an ce Allah subhanahu wa ta'ala yana yin azumi, ko Allah subhanahu wa ta'ala yana yin zakka, ko yana yin wasu sauran abubuwa na ibada, amma Allah yana yin salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Salatin nan Allah shi ya fara yi da kansa, sannan ya kira mala'iku to zo su ma su yi wannan salati ga annabinsa, sannan ya gayyato bayan Allah muminai ya ce kuma ku zo ku taya ni wannan ibada madaukakiya mai girma, shine yin salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Salatin nan na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama abu ne wanda yake mafifici daga cikin ibada, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi da kanshi yana cewa duk wanda ya yi mani salati daya kowane irin salati ne, Allah subhanahu wata'ala zai yi mashi salati 10. Idan kai man salati 10, Allah subhanahu wata'ala zai yi ma salati 100. Idan kai salati 100 ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, Allah zai ma salati 1000. Idan kai salati 1000, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ka fada za mu shiga aljanna da kai a ranar tashin kiyama. Kaga yin salati ga annabi sallallahu alaihi wasallama ba karamin abu bane, wanda salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama duk matsalar da mutum ya samu ranar lahira idan aka je, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake ce masahabbai, ko kun san wanda atadruna man al-muflis, ko kun san wanda an kama falasi? Sahabbai suka ce wanda bai da kosisi. Ya ce a wanda aka mafalasi shine wanda idan aka je ranar tashin kiyama a nan duniya ya zalunci wancan, ya ci dukiyar wancan, ya zage wancan da sauransu, to idan aka zo wurin hisabi za a ɗebo ladashi a biya waɗannan da ya zalunta, za a yi ƙiyasi gwargwadon zaluncin da kama mutum duniya, gwargwadon abin da za a ɗebo na ladaka a bashi. Haka idan ladan mutum ta ƙare kuma ga haƙoƙan mutane bisa kan shi amma bai da abin da zai biya, to za a ɗebo zunubinsu sai a ƙiyasta zunubinsu idan aka rage ke gwargwadon kaza aka sa mishi, su kaga sun samu sauƙin zunubi ko ya rage. To a ƙarshe idan aka zo shi wannan wanda yake da waɗannan matsalolin an kwashe lada ga zunubi an ƙara, amma idan yana da ladar salatin annabi sallallahu alaihi wasallama to ba za a taɓa wannan ladar ba. Ladar salati to Allah subhanahu wataala ba zai ɗibe ta a biya wani da ita ba, saboda me irin kula Allah da salatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Kuma salatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama saboda muhimmancin shi ya kai kowane lokaci kai Allah na so, kowane lokaci tafiya kake yi, zaune kake, kwance kake, kai ko kana ko ba ka da tsarki kana da janaba ga jikinka kai salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, Allah ya anshi wannan salati naka. Kuma idan ka auna, idan ka diba salatin nan da kai ba kai ne kai ba, cewa kai Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin, Allah kai salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kaga kai wadi dai ne kai amma ba kai salatin sallallahu alaihi wasallam. Kaga matsayin salati ba dan karamin abu bane, saboda haka shi yasa ake so a yawaita yin salatin nan ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a kowane lokaci, musamman irin wannan rana mai albarka ita ce ranar Juma'a. Alhamdulillah, bayan haka abin da ya kawo mu wannan gari shine maulidin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama
shine babban ni'ima da Allah ya mana a fadin duniya da lahira. Duka wata ni'ima da Allah subhanahu wata'ala ya mana, kamar yadda yake cewa wa in ta'uddu ni'matallahi la tusuha, da za ku zauna ko mutane ku ta kirga ku ta lissafawa Allah ya mana baiwa iri kaza, ya samar da mu babu mu, da Allah ya ga dama bayan ya samar da mu sai ya kiyo mu mutane, sai ya yi mu dabbobi. Amma Allah ya yi mu mutane, bai yi mu dabbobi ko dabbobin in Allah yi ka dabba ya zan ana yanke ka a can yi irin rago da sauransu, ko tsoron ka ake yi irin zaki da sauransu. To amma sai Allah ya yi ka mutum, bayan ya yi ka mutum kuma ya yi ka a musulmi, ga wasu can mutane da irin ma ba musulmi ba ne, wuta na can na jiran su. Amma kai Allah ya yi ka musulmi, bayan ya yi ka musulmi kuma ya yi ka ɗungurungun ɗan al'umma annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, wanda mu ne Allah subhanahu wata'ala ke cewa kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nas, wanda annabi Musa alaihi salatu wassalam bayan matsayin da Allah ya bashi, gashi ne na farko annabin Allah ne, manzon Allah ne, sannan ulul azmi min ar-rusuli ne, sannan kalimullahi ne, yana magana da Allah baka da baka. Annabi Musa yadda ka san yanzu kana da wani dan uwa Saudiya ko Ingila ko Rasha ko ina, za ka ɗauki salular ka kira lambar shi ku yi magana da shi, ka faɗi abin da kake so ka faɗi zuwa gare shi. To haka annabi Musa alaihi salam yana da ismullahi al'azam da yake karantawa ya yi magana da Allah a duk lokacin da yake